jama'a su gane cewa sojoji suna nan suna aiki a kullum mu samu zaman lafiya. Wannan yaƙi ake, wata rana za a samu ganewa, wata za a samu faduwa, amma abin da ya tabbata cewa muna ci gaba kuma za mu ci gaba da aiki. Shugaban ƙasa ya ce mu tabbatar cewa mun gama da wannan abin da kuma duk shi yasa muke, shi yasa ka ga na zawo kwanaki muka zo tare da shiru ministoci, NSA su ma suka zo, kowa yana muna addu'a, kowa na son mu samu ci gaba, kuma mun tabbatar cewa tare da ku, tare da jama'a za mu samu nasara. Ina murna sake zuwa Maiduguri. Maiduguri gida ne, kowane lokacin zan zo Maiduguri yana faranta min zuciya cewa zan zo ga jama'a da suka nuna mana soyayya duk da muke zama nan. Abin da ya sa muka zo, na farko mun zo mu dubi sojojin mu ga yadda suke. Mun san cewa 'yan ta'adda sun samu kanmu a waɗansu wurare suka jijji muna. Abin da muke so mu juya wannan abin ya bari tsaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi ja'ala al-jihad ibada wa ja'alahu min a'zami al-ibada. Basharahum bi ihda al-husnayn imma an-nasr aw ash-shahada. Was-salatu was-salamu ala rasulillahi wa ba'd. Alhamdulillah, ina so in mai da sakona ne ga shugaban sojojin Najeriya kenan, something Christopher waye din shi ko, da kuma arnan da suke tare da shi, da kuma mushrikan da suke goya musu baya kenan. Alhamdulillah, da farko dai zan yi maka kira kenan, shine ka tuba ka bar abin da kake yi, domin wannan aiki da ka dauka ba zai bullar da kai ba, domin wallahi ba za ka taba samun nasara akan wayanda suka ba Allah ba za ka taba samun nasara ba za ka taba samun nasara ba, sai dai za ka mutu da bakin cikin ka kenan. Nami ba za ka taba cika burin wayannan ɗagutin naka na wai kashe mu wai ka kawo zaman lafiya ba. Ai ba za a taba zauna lafiya ba idan har ba a bar shirka ba za a taba zauna lafiya ba idan ba a bar tsari na demokradiyya ba za a taba zauna lafiya ba in dai ba a komo alkur'ani da sunna ba za a taba zauna lafiya ba idan ba a bar barna a ban ƙasa ba kamar na shirka babba kenan. Alhamdulillah, saƙon da zan miƙa maka ɗin shine bari ɗan tunatar da kai ko ka manta ne. TY Buratai ma ya zo ya yi, ya gama, ya wuce, har yanzu mana nan. Wannan na biyun ma ya zo ko ya faɗo daga jirgi ne, na biyun na bayan Buratai ɗin. Sai kuma wani mai kaman alade ɗin nan, shi ma ya zo ya wuce. Sai kuma kai ka zo, kai ɗin ma ba za ka wuce lokacin ka ba insha Allah ta'ala. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaskantar da kai, kuma wamma da shakka akan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaskantar da kai tare da kai da sojojinka da kuke yaƙar addini. Domin sojoji mu ban ma da shakka a kai akan cewa sojojin Najeriya, duk wani soja ne da yake kare dokar ƙasa ko kuma wanda yake taimakawa wannan tsari na demokradiyya, ko da malami ne wanda yake jan ayoyin Qur'ani yana fassara su san ran shi, to shi fa ba musulmi bane, arne ne. Saboda haka kai ma Christopher arne, mushriki, tagut, duka wannan matsayin ne na baka, kuma haka ne matsayin kama, kai mushriki ne. Domin me burinka ka kawo wa kasar kafirci zaman lafiya? Ai ba zaman lafiyan ba hannun ka yake, ba hannun Allah yake, kuma ba za a taba zauna lafiya ba in har ana kafircin nan. Yanzu ana so a wawaitar da tunani mutane, wai sai a ga kamar mu ba akan addini muke ba. Mu addini ne muke na Allah. In mutane suna so su zo su yi addini, in ba sa so, Allah bai kallafa mana sai mun jawo su lalle mu ce musu sai kun zo kun yi addini nan. A'a, Allah ya ce mana mu kira, in su kifi su zo mu bi ta kansu mu wuce kawai. Shine kawai, mu kira, an kuka yi ku zo sai mu wuce ta kanku kawai. Saboda haka wannan abin da kake wasa ne, saboda duk wani propaganda da zaka ba da news wallahi ƙarya ne. Har yanzu muna nan lafiyar mu kalau ne, shekara 15 17 ba, har yanzu akwai ba. To ka jira nan da shekara 100 ma, har dan kama in zai zo ya shiga wannan general na sojan sai ya zo shi ma ya shiga, za a buga da shi, saboda mu ma akwai yaran mu suna tashiwa. Wannan dai sako ne zan baka takaice. Sako na biyu kuma daga ga arna kanana wayanda suke bin ku kenan. Haba ya kai soja, kai da ba baka salarin da zai ishe ka ci abinci ba, kuma zaka je ka mutu kan kafirci, zaka mutu kan kare kasa fa. Kake maganan kare kasa fa, kare wata doka fa, sai ka dauki alƙawari akan zaka kare duk abin da yazo da constitution da demokradiyyar nan fa. Ko gaskancin nan bai ishe ka ba? Ko gaskancin nan bai ishe ka ba? Ka tuba kai ma ka bar aikin ka na sojanci, ka zo ka ba alqur'ani da sunna, ka tuba, dukan ku tuba. Sauran mutane yan gari kuma akwai wanda zai ce yanzu mu muna kashe yan gari, mu je wani kasuwanni mu kashe yan gari ko wani abu ne, to kai ma gashi naka sakon.
wayanda yanzu su suna ce da yan gari ne za su haɗa kai, yan gari su taimaka musu su yaƙe mu, yan gari in mun zo za mu ce musu sannun ku ne, kashe su zami kuma wallahi jinin su ya halatta kuma mun kashe bakakin arna ne, domin me suna taimakawa kafirci ne duk da shirkan da suke yi. Saboda haka wannan sako ne a takaice ne na tura maka kai shugaban sojojin Najeriya, abin ba za ka iya bane, sojojinku za su yi ta mutuwa ne a banza, za su yi ta mutuwa ne suna tashi kawai ana banka su wuta, saboda ba ma da shakka akan haka din, ban ma da shakka, sai dai in dai su tuba, in suka tuba suka zo suka karba alkur'ani da sunna shikenan. Amma yanzu kai soja da kake wanda izala ta tura ka, kana gani kai ka taba jin aikin addini wanda aiki ne na Allah, wanda kai kristan ma yana ciki, wanda bai da addini ma yana ciki, kun zo kun haɗu gaba ɗaya kan littafi ɗaya. Yanzu kai in an ce maka addini kake kariya ko al'ummar manzon Allah kake kariya ko yaudar ka bai ba, ai in an ce maka kai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne to bi ne kake yi, to kana ciki. Saboda haka ku daina roɗan kanku, in dai yaƙi a dangane da mu ne jama'atu ahlus sunna lid da'awati wal jihad ko da kuke cewa boko haram ba, wallahi ba a ma fara shi ba fa. Al'ana ja al-qital, yaƙi ba, yanzu ma aka fara. Kuma sako na zuwa ga yan uwana masu akida, hakikanin gaskiya da akwai wani abin da haka idan baka fahimce shi ba, haka ne. Saboda me, idan kana ganin yawan sojoji da adadin tankokin yakin su da adadin sojoji yanda suke yawan su da komai, so sai ka dan in kana da shakku akan addini sai ka fara jin Qur'anin nan baka fahimce, sai ka fara jin wata shakka ko na wallahi ƙarya ne. Duk yawan su nan na rantse ma da Allah gaba ɗayan su ba wanda baya tsoron mutuwa, dukkan su matsorata mutuwa ne, in ba rayuwa ba abin da suke so. To haba kai ya uwana mai akida, kai da kake da akidar inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah, kana da wannan cinikin? Ko ka manta da abin nan cinikin Allah ne? Ko ka manta da fadin Allah subhanahu wataala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayni, shin akwai abin da suke jira muku ne in ba kyawawa guda biyu ba? Allah ya kira su beautiful things, imman nasru aw shahada, ko kuma ku samu nasara ku ci garin su ku yi hukunci da alkur'ani, ko kuma ku samu shahada. To kuma ku ba me kuke jira musu? wa nahnu natarabbasu bikum, mu kuma muna jira ma arnan duniya, haka zance, muna jira ma arnan duniya an yusibakum Allahu bi azabin min indihi, ko muna jira muku azaba daga Allah, talaucin nan, crisis din da kuke ciki, fitinan nan, au bi aidina, ko kuma a hannunmu mu yayyanka ku mu tattake ku mu kone kayan ku mu fita. Bai wuce wannan ba kawai, alkur'ani ne ga can ai. Kaga ba ma da shakka akan haka, saboda haka ba za ku samu nasara kan mu ba. Kai Kristo ba gwanda ka tuba, wallahi da kai din da sojojin ka na America da yan dukkan sojojin arnan nan gaba ɗaya ka hada su guri ɗaya, dukkan ku ba ku wuce gidan gizo-gizo ba, in ji Allah. Masalul lazina takhazu min dunillahi awliya kamasalil ankabuti takhazat baita wa inna awkhala albuyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Dukkan ku fa gaba ɗayan ku wanda kuka rike wani ba Allah ba, ba ku kai gidan gizo-gizo ba, in ji Allah. Yanzu kai gidan gizo-gizo ne za mu ji tsoron ka sai mu bi kafarci mu bar Qur'ani akan gidan gizo-gizo? Kai tunani fa, gidan spider fa ba ku wuce haka ba. Ba ku samu nasara kan mu, wallahi gwanda ka tuba, kai ma ka tuba ka zo ka ba addini. Amma yaƙi ba, yanzu ma muka fara, billahi lazim yanzu muka fara, ku dan jira zuwa dan lokaci kadan za ku ga yanda garin naku zai koma. Ban ma da shakka sai ko ina ya karbi wuta a cikin Najeriya nan, insha Allah ta'ala. Wannan sai dai ku mutu, har da Nijar ma, har da Kamaru, har da Chadi, dukkan su jira. Ba mu za mu yi ba fa, Allah ne zai azabtar da ku. Alhamdulillah.